ce da yake sun ki jaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba idan na samu saurar sanin ke ba za na ɗauka kowa ba ni ban ga mai harara ba bare na walwala ba. Wanda wani irin iskanci nake gani haka? A cikin gidan nawa? Ne. Baki tashi yi min rawa ba sai da kika ɗaura kyamara a kan ki rawa saboda ki baza duniya ta gani? Baby challenge ne kowa yana yi. Ni za ki dawo talent? Ina matsayin ki na matar aure, ga ki matar aure ga ki sayyada?